amarya ga kiɗan amarya ga kiɗan yayin mai aure Allah ya nufi shi aure, yayin mai aure Allah ya nufi shi aure. Ranar ta zago Allah ya nufi shi aure, Salma ta zaɓo burin ka ne ka kai ta gidanka. Yau Allah ya nuna ga tanan cikin ɗakinka, iyaye duk sun taro wa'ansu suna zuba kara, yayye na mai na kanne abin da kana birgewa, wa'ansu suna jin haushin cewa kun zama su an gwaye. Rana dai ba ta ƙarya an ɗauro auren ku, sun mutauna ke da mijin ki babu jin saba, kin mai ladabi aljanna za ki yi nema. A gurin da kike yi zuciyar ki zaki danna, rayuwa da masoyi daɗi idan kun lura. Ango da amarya kun dace tsaf masha Allah, da garin ku gudatawa gidanin ne zan sauka. Sada yan ne mai babu ganguna na amare, sada yan ne mai babu baitika na amare. Zamani mai juyi yau na ga kanku ya juya, salama na wani yau dai auren ki na ga an daura. Jakon Salma ka zarce ɗakunan goraye, da kai da amarya ne yau sunan kuke yawan zagawa, da danki sun taru da iyaye har da abokan ku. Allah ya nuna ta kai ne waken auren ku. Iyayen ango sunan ku na kabin zana, Basani na murna, babu Zuwaira na murna, Baba Audu yana murna, Baba Nura yana murna, Baba Mustapha na murna, Baba Abu Nuhu na murna, Baba Munta na murna. Ɗan gidan Aja mai na suke iyayen ango, Baba Mai Daka na murna, Baba Rahina na murna, Baba Rufa'i yana murna, Baba Eko na murna, Baba Tanimin na sanya, Baba Ibrahim na sanya, Mamuru kuma na sanya, Bada Masu Bukari na sanya, Baba Hiddatu na sanya, Ali Tukku na sanya, Sada Nomo na sanya, Nuhu Nomo na sanya, Muntana Nomo na sanya, ya zango na sa, Isha Alasan na sanya, Sahura Malam Ashir Maradi ke ma na sanya, Tare Ali ke ma na sanya. Dangin ango sun zana kowa ya sune shi, Ali Gargaya yan ango kai ma na sanya, Audu Kwallo na sanya, Sufiyana na sanya, Rashida na sanya, Zahra'u na sanya, Mamman Sharif kai ma na sanya, Hafsatu na sanya, Isiya kai yana murna, Zainabu na murna, Sanusi yana murna, Sahabi yana murna, Zuleta na murna, Abdulrazak na murna, Basir Malange shi ma na murna, Ubaidi yana murna, Fatima Zara tana murna, wanga 'ya'yan tungu ne. Hayya! Ga magadan ango sun taso kowa na murna, Hamza Zango na murna, Rabi Shaho na murna, Dan Hala kuma na murna, Abdul Sidi yana murna, Laura Zango na murna, Manir Didi ma murna. Uhayen amarya zangaida, Kubura ke kara, uwar amarya sannu, Shiti yana murna, uban amarya baba, da baba ga amarya da ho iso kai kara, Yayu ga amarya su ma suna yin kara, Mani yaya, Alishi ma yaya, da Wasila yaya, Sama'ila yaya, kuma Malam Abdal da gaisuwa ta ishika, Rabatu Mulle na murna yayan amarya ne, Anti na murna ita ma yayan amarya ke. Yanzu abokai zan zana na iso fadar ku, Zakariya Arma abokin ango, da Aibro Bel kai ma abokin ango, Sahabi tun masa kai ma abokin ango, Hassan Malam kai ma abokin ango, Adi Rashidi abokin ango, Adi Musa abokin ango, Abdulrazak kai ma abokin ango, Lawali dan kulu ke zuwa gare ka ta kai ma, Iliya Yunus yayan amarya abokin ango, Isa tashi kai ma abokin ango, Isa ka dan Hasana abokin ango, Baba Munta kai ma ta shiga abokai, Haro Mati ta shiga abokai, Musa Kulu ta shiga abokai, Dan Haruba inu angon Sa'adiya sannu, Siniya kai ma angon Aisha ina gaida ka, ango da amarya fatan kai ne yawa,
Allah ya kare sharaka ɗiyan kuka na. Tare MG na tafi sai dai in mun sake hadewa. Hayya.